Gare fulbe, ware fulbe, anane fulla akai gimol modo, nane fulbe. anane fulla Sende munyal fulbe. Hakuri fulla Jam fulbe. jam dan ilawuna Medi nagi, fulla ammi kai fulla medi tegal. Ana mana di fulbe, kauti fulbe. ina tare da ku ta ko ina Dole jam fulbe, ku zauna lahu ba ka ce na jam mai ya lauma. Shugaban kungiyar Miyatta Allah na jihar Oyo, Alhaji Abubakar Jiji, ya jinjina wa gwamnan jihar Oyo, Injiniya Sheyi Makinde, yadda yake samar da zaman lafiya a jihar. Ya bayyana hakan ne lokacin da yake kaddamar da shugabannin kungiyar reshen Oyo ta yamma mai ƙananan hukumomi guda 7. Ga dai yadda tattaunawa tamu ta kasance. بن محمد تجاني وجه عندك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله يساك منا الهيري الله يساك منا الهيري Allah ya ji kan mu ya ji kan iyayenmu Allah ya ji kan mu ya ji kan kakanmu da kakanninmu Allah ya ji kan mu ya ji kan kakanninmu har kai ga kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam Allah ya ji kan mu ya ji kan malamanmu har ya kai ga malaminmu Imam Malik Allah ya ji kan mu ya ji kan shehunanmu har ya kai ga shehunanmu har Shehu Tijjani radiyallahu anhu Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Oyo don albarkar annabi da alƙur'ani mu karanci ulhu wallahu ƙafa 3 duk wanda annan ubangiji Allah ya yahe masa kurakuransa wajen da suka rigaye mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu da rahama don ikon Allah don zatin Allah ulhu wallahu ahad Allahu ganin cewa yadda mai girma gwamna ya damu da lamarin musamman wajen kare mutuncin lam yalid wa lam yakul me zaka ce dangane irin wannan kokari da yake da kuma kira gare shi da ya kara azama domin ganin cewa musamman wajen ilimin makiyaya wanda kake da gudu da jama'an mu gaba ɗai Allah ya tsare mu da tsarewansa ya kiyaye mu da kiyayewansa Allah ya kai kowa gidansa lafiya don albarka annabi da alƙur'ani ya zaba bismillahir rahmanir rahim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yasbhu illa alladhi iznihi يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين a bayanin da kai na cewa musamman ga wannan shugabanni da karen tsaf an taɓo abubuwan da ke faruwa a wasu ƙananan hukumomi na zuba magani da ake yi wanda a wancan shekaru kayi maganin wannan al'amari wanda ƙoƙari kake yi ko da kira ga gwamnati ta shigo wannan al'amari ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له وأشهد أن لا إله إلا الله السلام عليكم يوانا مسلمين ولا دماتا إياهم نادي الفرما وجه إياهنا ديائننا دعبكالنا ومن أنونا فرين تكلا أولا اللوكتي دمكي تكي إنا فرين تكي Gare fulbe, ware fulbe, anane fulla akai gimol modo, nane fulbe. anane fulla Sende munyal fulbe. Hakuri fulla Jam fulbe.